don Allah a ja hankalin limamin unguwanmu domin yana jan doguwar sura a sallah asuba ya dinga tilawa kamar muna sallar tahajjudi. An yi masa nasiha ya ce mutanen wannan zamanin ragwaye ne. To da liman ko ragwaye ne ai sai ka bisu da ragwancinsu ko? Wannan abin ba yau bane, an taɓa yi a zamanin annabi sallallahu alaihi wasallam. Mu'azu dan Jabal zai zo ya ba annabi sallallahu alaihi wasallam sallar isha, in ya je ƙauyensu kuma sai a take sabuwar isha, amma kuma sai kama bakara, sai ya je fansuna ala qaumil kafirin. In ka fita kuma a ce munafiki ne kai, da kowa dole ya zauna yake bin wannan sallar. Da wani matashi da ya ji abin ya masa yawa sai iyanke ya je karasa sallarsa, sai aka gaya masa cewa ɗazu da kana sallah ɗin nan doguwa wani ya gaji ya yanke ya ce a wannan munafiki ne. Shi kuma sai je kai ƙara wajen annabi alaihi salatu wassalam, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a nemo masa limamin, sai ce a fattanun anta ya Mu'az, kuma fitinan mutane zaka dinga yi, sai ce in zaka yi limanci ka dinga karanta musu wa shamsi da wadduha da su alam nashra da su wattini, yace nan gurin zaka dinga ja. Sannan wani limamin ma an kawo karansa wajen annabi sallallahu alaihi wasallama, shi ma a sallah asuba yake, shi kuma isha ce ba asuba ba, yake tsawaita mutane har sai kowa ya kusa faduwa. Da haka da an yi sallama sai ga mutane sun kama bacci kawai.